zance sun baku labari a takaice soyayya an ce ruwan zama ce na ɗanɗana na ce ruwan guba ce na yi gaban wata yarinya ce kyakkyawa zuciya ta sace na saya zana yau kwatance zana sura da takar na mance ta ka ƙarshe gun kyau duniya ce cikin yan mata kofi tila ce ga daɗin sauti zance kullum muna tare da maraice idan na ce mata amarya sai ta ce ke kuma an gore da ta farance na shirya auren ta kora da rance in ba da su wani yamin na kwace kullum tunani in na yi kwance a ɗaura auren makara da zauce a cikin ranta ba mazance ta sa abu sarki ya ke kwance an sanya auren su kwanci zance mutum ya kuce yau da race so in ya zamo cuta ka ɗau haƙuri shi ne magani ma haka nan na fafata soyayya ce ta koyar da ni ku ji kaɗan labarinta halayya ce da 'yan zamani muna soyayya ni da ita ta so da kamar ta shayar da ni dangi ba su so na da ita na nemuwa zai fahimtar da ni sun bincika halayyarta ta saniya ta cutar da ni sun haɗa baki da zaɓinta in an ɗaura su kayar da ni sannan su kwashe dukiyata su yi aure su manta da ni na bi a sannu takunta na gane hakan ya rikitar da ni a zuci ta sakan cuta na kuka da ido ba ji ba gani gashi na zo cikin santa na ɗau haƙuri ya warkar da ni na ji zancen kuna tausaya amma kusa na fargaba lakin da kuka shiga a soyayya ni ko ban shige shi ba ina da wacce muke tarayya ta gaske mai ci gaba kuma ni lafiya za ta yi jinya ba za ta guje ni ba ku ɗauki hakuri ku yoda ce ku sanya haka don jarabta ce kowa akwai na sha'ar rubuce ba mai tsallake ta kaddara ce waɗansu koka cikin duniya waɗansu sai dariya mai hakuri tare yake da Allah akwai ranar sakayya